ina ɗan kasuwan da yake son samun ciniki, samun kwastoma ta ko ina, buɗewa harkoki. To insha Allah wannan kai koma wanne irin aiki kake son Allah ya buɗa ma, Allah ya laddafa ma, Allah ya raba ka da, Allah ya nesanta ka da talauci. To insha Allah in dai an arziki ake nema to ga sirri. Wannan sirri za mu ba da shi sirrin kun fayakun ne. Sirrin alladifu kun fayakun. Wannan sirrin ga wanda yake son Allah ya laddafa masa, Allah ya buɗa masa, Allah ya rufa masa asiri, ya fi ƙarfin buƙatunsa na yau da kullum. To insha Allah a riƙa yawaita wannan wuridin, ana ɗaukar shi adadin sati ɗaya ko kuma yadda kama ka iya ɗaukar shi lazimi a kullum, tunda wuridi aiki ne wanda ba shi da yawa, amma kuma in Allah yadda aiki ne wanda yana da ƙarfin mustajaba. Yadda ake yin wannan sirrin ana yin alladifu kun fayakun, alladifu kun fayakun. Wannan shine wuridin alladifu kun fayakun. Ana yin shi adadinsa 1111 ko kuma adadi 113. Izinin wannan sirrin shine a yi salatin annabi da lakin insha Allah.